sai gurin ya haɗe ita aljan zai zo ma gani zai za na zai ya kullo zai bude masallaci a da kara a bandiri muna da zaune kai da shi nan kota ce ku shiga kulle kofa kan ku haɗa ido da shi wanda zai haɗa ido da shi billahi la ilaha sai ya fara ba inda ke bane ba amma da lamari na ka ji makoci ya shiga gida haka yanzu ya wuce ba wanda ya kabe shi ba kai mu za'a wasu ya ba ba rama da baka yi wani bawan Allah ya ce da mutum ya harban da gare harban da kibiya da yaban da baki dan harbin kibiya yana kuskure amma in ka harbo tun da baki haba malam ko a ina ki zai riske bare kuma ka sai yanzu ne gobe da abin ya tafi Lagos da bala ne ma ka sai yanzu na maulidin nan da aka yi wallahi da wani yasa ina tsaye guda goma shari'a sai kare sai ke ne rabi ne da ya ce to ne nake rukun wannan ne rabi ne da na mai makero wani wajen gina Allah mara kama mai makero na jani mara cewa wani mai makero kai ko wani ƙarar mai zalaka da kasa iri-iri wani ya jira mai makero yau zama ne na ya gaza mu dinga tafiya har dujal ya zo bila ilazi in dujal ya zo ko mahadi ya zo in mahadi ya zo Allah sa mana nan gidan nan zai sauka to wani ya zama manyan malaman kida ba sai ce so mu je dinga nuna ma sai ga wancan yanga kabiri in ya guje kasa gudu ke maka dine amma zan ce ke wa Allah kida yanka shi ka jira tattat sanan gona na ya gudu amma mana kuma gudun ba zai ba mahadi ya zo duk ƙarya gaskiya su zauna daidai a faɗe ta maciji ya zo bai sadu kowa ba kura da shigo nan sai kiwon su makai ta koma Allah ya baza arziki Allah in shadda za ka sai kowace iri ce ba da kasashen waje ba inda ba duniya ta wajen lokaci zai zama da ita a yanzu jiniki sai ka ga kuɗi ma hanya ka ce kai ba ka so zan yawan arziki Allah nan kuwa ƙara talaucewa har mutum ya ga kabari ce ina ni ne a ciki dan nan talauci a raba kuma masu ibada a raba masu wa'azi a raba masu sallah wala ta kuma sa'ata illa ala ashrarin nasi sai Allah ya duba dan duniyar nan ba mai cewa la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim sai an duba duk ba mai cewa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kai lokacin yayi nisa Allah karfe mu wannan lokacin wannan lokacin malam ina haba abin ya bace gaba shi ne za a mun ba za ka ga suna gina masallatai in ji annabi ana cika a masallatan amma mai masallacin baya gun kuma duk cikinsu kowane zuciyarsa daban-daban take sai ka sun yi sau su cika masallacin da kau amma ni ba na san malam zuwa ba san wani to yanzu ya kowa haka ne ba sai dan siyasa ba dan PRP ba san dan MPN a'a ai ibili ya gama da kowa yau yan addinin ma ba sa san yan addinin kaga yanzu ni dan jindillahi ba suna ka kuma bai sai hana shi ruwa ba dan izara baya sona dan fitiyanu sumudi ba sa sona ba kuma abin da zasu mutun da ke Allah ina sona annabi na sona uwata na sona babana na sona dan banza san ma ran ce da ba dai mi ta gaba da kuma daga har Allah sai ya kiyama idan mu da ku ai yawo ji wanda ka isa ka ga Allah ka ce karga ba kana wai abinci kai dan banza mu ci Allah ba addini Allah za mu je mu ji abin da Allah ya la yabu man kana muqaddadan Allah baya san duk wani mai takama da mai albari wai an bashi kuɗi an bashi dukiya ina wani kumburi yana wani saba riga yana kin magana da mutane Allah ce baya san ka wanda ko Allah ce baya san sa dan wuta ne alladhina yabghuruna wa yamuruna an-nasa bil bukhli su ne waɗannan da suke rowa ko su hori mutane da yin rowa kawo kwanakin baya wani ke zai aiko min da naira 1000 sai wani malamin bandiri sai ce ka ba shi ai ba san Abdulkadir shi kuma Abdul ne sai ce a tsarka kuma na riga ni niyya to zai ba na sa Abdulkadir to ai shi ne faɗa ba san annabi Allah yanzu nake ba na sa Abdulkadir mai Allah zai ba wani zai ubana ne ma magana ba za mu ce ma wannan to ba na wannan sa me zai mun Allah ya zai rike da shi tsaye wasu ka ne kara bayo kai Allah zai ba mana shi mai faɗar malamin bandirin shi kuma ba san annabi in ina san annabi sai isa yara an gwasa sai ado dan mauludin annabi
kai san banza mutsiya ta kowa da koda magana baki abun magana da yake bari yin goge shi bai da alaji shawawa da Allah kawai ai dan dai da mu tsakanin ku ne dan jin kuɗa mata cikin taro har ku wannan zan kai mara gowa kora Allahu akbar billahi ba ana sai kamar daura zamani ne da Qur'ani kawai ne ka tai kana waje da sake ta magana daga naira 100 zuwa 100,000 naira ko malam madibbo لا ويقدمون ما آتيهم الله من suna rowa suna horon mutane da yin ruwa banda mutu ya cewa ya zai kawai alheri ce kaka yi nan ne mara kwana sai ka ci gaba da abun الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتيهم الله من فضله sannan kuma bayan wannan shekartunan suke suna ɓoye da abin da Allah ya zo musu daga falala tasa shine kamannin annabi da shuga mutane sa annabi su sai ya san waɗansu matattu can a ta ado ana kida ana rawa da mata ana kada kwakwato da kwakwato bilayi da ai bana dan yi kaset sai ce malam mana ko za ka je mawadadin Abdulkadir ya samu wadan BRB ba san dan MPM a'a ai ibili ya gama da kowa yau yan addinin ma ba sa san yan addinin kaga yanzu ni dan jindin lai ba suna ka kuma bai sai hana shi ruwa ba dan izara baya sona dan futiyanu sumudi ba sa sona ba kuma abin da zasu mutun da ke Allah ina sona annabi na sona uwata na sona babana na sona dan banza ban marar shi da ba sai mi